kaga da kofa sai buga aiki bismillah ko shigo. Assalamu alaikum. Shigo. Wai ya haka yake mun gaci gare shi. Ya kai ne lafiya lau. Ba gane su ba. Iya wallahi. Baki ne muka yi. Allah sarki. Ina wuni. Lafiya lau wallahi. Ina wuni. Lafiya lau. Ina wuni. Ya aiki. Na gajiya. Ya ayyuka. Jiwa. Okay. Wannan bakin Adamu ne. Allah sarki. Ka gane? Adam ya zango? Ka gan sana daga Gombasko. Da Gombe. Shi ne ce to na san aka bar gurinka. A ga yanayin abin namu sai an kalli ce to gaskiya haba ai da Adamu ne ai da kafin minti 30 ma suka zo ai da sun same shi. da Allah sun tafi. To ai yanzu nan ba su dade da barin nan ba suka tafi Gombe. Sokoto. Inna lillahi wa inna Tafiya da tayi. Tafiyar da Sokoto ya je wa kanta. Dan Allah Amma min na ganshi wallahi ko abinci saboda in ganshi kawai na gudu ma kaga kayan a jaka in zo in Allah kwanaki sarki. in Allah ganshi. sarki. Na son yan fim a rayuwa ta har mafarki Ni ma ka taimaka min wallahi ba na iya cin abinci na rasa yadda zan yi da rayuwata ni yanzu ina zan sa. Kwantar da hankali kwarin kira nan bashi ai tunda ka zo kai na shafu kundin kenan. Kuma wallahi Ku yi shiru mana ku ko ai ka ba dan Kwantar da Allah. hankali ba dai adan ne zango ba shekaran jiya ma wata daga Yamai ta wuce ta ganshi sun yi hoto suka yi komai da Dan girman Allah. A'a ina zuwa barin Ba ce ba za a bike kan shi ba amma an dace biyo ta nan. Kira. kira number shi loudspeaker ma zan samu kuji. Yawa Tana rage. hello KTY Adam ya zango ya aka yi ne. wallahi shine wallahi Hello zaka ji kamar hayaniya wallahi yanzu ne farko dai a hanya. Ya nake jin hayaniya ta yawa ne. Adamu Wallahi wasu baki ne suka zo daga wani gari ma Gombe. daga Gombe nake ne. daga yau da nake Duk daya. To da yan Gombe ne da yan Yola duk dai suka zo neman ka. Oke, to shi ke da tashi suna tafiya zuwa. Wallahi shi ne. Wallahi tallahi. shi ga muryar shi no Ku tsaya ya tafi Sokoto yanzu. To yanzu ya za a yi da bakin kenan. So abin da zai faru za ka iya ji musu sunan wajenka idan na dawo sai ya musu. Ba ka da matsala. To ku yanzu za ku iya zama? Ok to shi kenan. Yanzu abin da ci. Shi sa aka sa hankali. yanzu yaushe zai dawo Kwana biyu zai. gaskiya ni ba zan iya kwana Ni dai zan zo. Ke za ki iya zama? To shi ke sai fita da ita. Muna nan. Yanzu kusa abin da zai faru ina tunda Allah ya sa kun ga kun ba da mutum koma da gurin wanda bai masoyin shi ga ya ko tunda ya dawo jibi ku ciyan ku anan ci da shafa ku da matsala Ka katan gado na ta garo nan Ba matsala. kan kallon ma ji aka dauke shi da kun yi kallon wani ni ba zan kwana ba me saboda me? ba an san na zo daga gidan mu ba kuma saboda an ga Tafiya zaki? tafiya an san yi duk daren nan sai na tafi Ai sai abin da ya tuge ku mu. samu da gombe daga nan To. Da dare ne za a da yi safe in Allah kai mu da safe ni da sai na tafi wani yayi ba Ke, za samu mutu ba ina za ki tafi? Mu shi ko kana kwanan mu nawa? ko kwana nawa tun yaushe nake son ga da mu ban gan shi ba To amma shi ya tafi? sai na tafi za ki iya zama Ina nan. Ko shekara nawa zai yi? dan gwada sai Ina shi ya kwanya ma za ki iya zama kewa? Ki kuma da dare ina zuwa anguwan da ko kuwa ya dare wallahi tallahi Allah da miki. karfe nawa da karfe 12 Kika zo kika gan mu muna ɗaukar hotuna da Adamu a kan wallahi ba za mu ce gashi ba. Kuma kika ga kusa kika nuna kin san wallahi. Amma tambaye ku na ji kuna kira wani suna keti kun san mu ɗan tafe keti. Ke shi ne. Oh keti wa din. A da kuke ce biske ki wani. kai wallahi sai na kauyen mu da aka ji shi wani irin firgicewa Gadi saboda daɗi an gai yau za mu ga ciwa yau za mu ga ke ciwa Za mu ji sunan ya sunan ka Ayya Allah sarki da yake ku kallon fina-finai kuke ba ku duk wanda su ba ku san mu ake kira malaman boye. Ai ni ne Sadiq yan mafiya. sadiqin mafiya wanda ya fi ɗin nan kawai Wanda Salma fim din nan Salma. Salma sai da ne kuka na samun tausayi Ai, ba mutu da gaske Ai na
ai ci gaban shi za ku gani sunan kwanan nan zai fito. Wallahi dan Allah ku taimaka ku nuna min Adam ya sauko. Wannan ba wane ne? Kamar Mu gane ba. ai ban gane ka. Wace ta kallon nasa cikin Ni kalla na kalla. Ai da sababbin da ya fito a kan mu ni nake fara siyowa. ba sai na faɗi ko ni wane ne ba inda kin kallon nasa. Ibrahim kare shi. Kafiru da ga waka ma ga kuma nan. Ku da kokari ba sai Ga hancin nan ma iri daya. Ai shi yasa nake son kwantar da hankalin ku. Kwanake yanzu ku kwana zuwa kwana biyu in yaso sai ku gare shi. Ina nan, ni ma ina Ni nan. dai ba zan kwana. Ni ma ina nan. me yasa? Gida ba san na zo ba kuma saboda in gan shi gaskiya ne. Ke gida ba a san kin zo ba. Za ki dauki hanyar gombe da daddaren nan. Kwarai da gaske me za a fasa? Batta akwai kuraye sai ina zuwa akwai kuraye wallahi tallahi in dare yayi. Ba zan kwana gado da maza ba. Ba ki da matsala. Na sa ba nake. Ni wallahi ba zan kwana gado da maza. Ke kin san menene? Ki wani ki sai ki ci. Kwantar da hankali. Ba zan kare ba ni ba zan kwana Kin ga gado. shi kuma sai masa Sai masa shi muku abin sha. Ke nan da mana. Na saki. Ni na ce muku ni ba zan kwana ma ni da maza ba. Ba zan kwana ba. Yanzu kuna cikin wani. Wallahi tallahi. Za ki ga mai Zan kwanta ki relax. Ai dole ran ga an ta ga mu ya ke mu. Wata sai ta ga me kai. Ni ba zan kwana da maza ba ni ba zan kwana da maza ba. Na ce muku ni ba zan Ke kwana. ma kwanta ke ma kwanta. Ai ina nan kai Ke ma kai kwanta. ina nan wallahi shi ne an ce ina so yana shi zai biyo ga bai mun kudin mota. Kuma za mu hoto. Kin ji wannan mama. Ai ta gani dai. Ai har sai abun da nake ma da ya zan wani kwanta. TV ake mutuwa da shi tsakar gidanmu a tare a ita kallo ina ce sai na ga zan su ce mu wai ni yan wala. Dan kwanta mana. Ke ma dan kwanta mana. Wai ni ce yan wala. Ke ba za ki zo ni ba zan kwana da maza ba ni da ka taba ni ba zan Kwantar da hankali ki Ni ka taba ni ba zan Kwantar da hankali ki shiru ki ji to. ni ka taba ni. Lokacin da Rahama Sadau ta zo ma a can wajen ta zauna tana tara da rabe daga baya ta saki jikinta da mu. Ita ma ta ga zango? A Rahama Sadau fa nake miki magana. Wannan jarumar nan. To Nafisa Abdullahi ma ban mantawa lokacin da ta zo a kan can wajen ta zauna da wancan wajen na magana da ya magana amma kin ga yanzu noma Ita ma sai kin sake jiki Ni dai ka taba ni ba in zan baki sake jiki ba za to shikenan ni ba zan kwana ba. to Hadiza gaban ma tun daga gaban ta zo Najeriya lokacin da muka ita ma ba ta jin Hausa amma daga baya da ta saki jiki mu koya mata Hausa ta ga yan fim ta zo gashi ta koyi sai ta Ki haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tare da Sun kashe ta. tare da Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta yi. Kun kashe mana yan uwa. warka kai sa warka Sun kashe ta.